burinku ya cika, sai ku zuba ruwa a ƙasa ku sha. Kun samu nasarar kai wa jamhuriyar musulunci hari ko sama da ƙasashe kusan 50 da wani abu ita kaɗai. Ai wallahi ko yanzu giwa ta faɗi kun san da cewa ko yanzu aka kashe zaki ya yi ɓanna. Barantana insha Allah ba ku samu nasara ba har yanzu. Muna tunanin cewa akwai sotop a ciki, duk da akwai munafurcen da kuka saba da kuma haɗa kai da cikin gida wanda shine samun nasarar ku. Muna tunanin akwai wannan, kuma muna tunanin cewa kofar rago ce aka yi muku domin a ji daɗin shafe ku ga baki ɗaya. Amma dai a yanzu sun samu nasarar kai hari makirkiran nukiliya ta Iran, a yanzu haka yana nan yana ci, kuma sun kashe Chief Army Staff ga baki ɗaya na jamhuriyar musulunci wato Bageri da kuma Salami a takaice dai manya-manyan sojoji guda 4 sun samu nasarar shahadantar da su a yau din nan. Kuma a yanzu haka suna kai manya-manyan hare-hare wanda a kwanakin baya iya defense din ga baki ɗaya tsayawa yi, haka aka dinga bige shi ɗaya bayan ɗaya, amma a yanzu iya defense ya fara aiki yana kakkabar da dukkanin hare-haren da NATO da Europe da manya-manyan kasashen munafukan Larabawan nan da kuma sauran ita kasar Yahudu din. A yanzu iya stop ya fara aiki, kuma ana ta kokarin kashe wuta, amma ku jira zuwa an jima da safe, duk da dai ba ku daina ba. Kuma a yanzu muke tunanin cewa jamhuriyar musulunci za ta fara mai da martani, duk da akwai munafurci. Jama'a sun kai hare-hare har gidan shugaban juya halin musulunci, Allah ya tsallakar da shi. Sun kai hare-haren manya-manya gurare daban-daban a Tehran, wanda Allah ya tsallakar da duk wanda suka hara. Kuma a yanzu haka ana ta kokarin kashe wutar, kuma kayan aiki ya fara aiki a yanzu nan. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Wallahi an ji kunya, kuma insha Allah ba za ku kai jamhuriyar musulunci ƙasa ba. Insha Allah ku kai ta ƙasa, ba za ku kai ta ƙasa ba, saboda ita kaɗai ta tsaya ta rage mana. Kuma za mu ci gaba da yi mata addu'a, kuma za mu ba da jininmu, mu ba da rayuwarmu akan addinin musulunci duk inda muka ji kira. Wallahi kuma muna kira ga masoya musulunci, ga masoya annabi, su tashi su dage da addu'a, saboda ƙasa ce kwaya ɗaya wacce ta tsole musu ido, ta tsole wa munafukan musulmai ido, ta tsole wa kafirai ido, ta tsole wa Yahudawa ido. To yau dai sun haɗu sun kai, kuma burinsu ya biya, amma fa har yanzu ba su kai ta irin ƙasan da ake tunanin za su kai ta ba. Saboda haka jama'a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya tsayar da wannan abun, kuma Allah ya ba ta nasara akan abin da za ta maida. Muna tunanin maida martani nan da an jima ko yanzu ko kuma gobe, amma dai har yanzu suna nan, suna ta amfani da jirage marasa matuka, suna ta amfani da jiragen su na yaƙi, kuma suna ta amfani da mizali ta ko ta ina. Kai jama'a har Iraki ba a bari ba wannan karan, har Iraki, barantana su Lebanon da dai sauransu. Amma dai a yanzu iya defense ya fara aiki, duk da dai an kakkaɓe saura, duk da dai sauran sun kokkone, kuma an yi asarar rayuka da yawa. Amma dai a yanzu komai ya fara tafiya normal, kuma insha Allahu ba za su yi murna ba, ba za su yi murna ba. Ko da sun yi murna, to ko murnar za ta koma ciki tsakanin yanzu zuwa kafin rana ta faɗi insha Allah. Saboda haka a sha al'ummar jamhuriyar musulunci ta Iran a cikin addu'a. Daman su ko nasara ko shahada ne, duk abin da ya zo kanmu walillahi alhamdu. Idan mun ci nasara a duniya mun ci nasara, idan kuma an kashe mana jagororinmu, to mun tabbatar da cewa sun yi shahada ne, kuma mun san inda za su je, kuma mun tabbatar da Allah sai ya lunko bila adadin, kamar yadda aka kashe na baya, Allah ya kawo waɗanda suka fi na bayan, to kuma haka Allah zai ta kawo waɗanda suka fi na bayan. In Allah ya da burinku ba zai cika akan duniyan nan ba, burinku ba zai taɓa cika. Ƙasar Yahudu, ƙasar Amerika, munafukan ƙasashen Larabawa, burinku ba zai taɓa cika akan duniyan nan ba. Insha Allah wannan ƙasar ƙwaya ɗaya ita ta rage har bayyanar Mahadi. Ya Mahadi